Raji, amma fa gaskiya babu yadda za ki fita da kanki daga wannan magana cewa ke ba barauniya bace. Wallahi ni ba barauniya bace. Ke ba barauniya bace amma kin taba yi min sata. La ilaha illallah ni? Dan Allah kakka min shari, ni ban taba maka sata ba. Kin taba yi min sata. Ni? Eh. Wallahi ni ban taba maka sata ba, me na sace maka? Kin sace min zuciya, kokari ne. Aminallah.